wannan ake tsayuwa da wannan talakan ba matsiyaci yawa kaga ungo wannan lamba harira ce ma'ana ka kira ta ku saba kafin ku hadu kaga an kusa sa ranar auren nan yanzu ita rayuwar nan ba abinda mata suke shan wahala ta kusa irin soyayya me a ciki soyayya a ita duniya ce amma sai ya kama ki zaki sani ake nufi da soyayya yanzu bata kama ki bane shi yasa kike ganin kaman wahala muke to ya Anas dai komai yayi zafi maganin sa Allah ai na zata ba za ka tambaya ba kaga ko ba zan bada abinda ba za a tambaya ba to yanzu kina nufin da ban tambaya ba za a bani ba kenan Alhaji me isa kake biyewa Alhaji Labara ka san sharai da bin malamai kai ma so kake ka biye mishi wai dadi ne Salima yace sai na rabu da Anas Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaushe abba ya san da magana Anas wai dan talakawa ne